Duk bazawarin da ya yi zuwa na ɗaya da na biyu to a na uku sai ya nemi taɓa jikin Zainab. Ta fara tunani shin me mutane suka ɗauki bazawara ne? Sun ɗauki zawara a matsayin 'yar iska ko wacce bata san mutuncin kanta ba kenan. Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe. A cikin garin Dutse akwai wata mata mai suna Zainab da mijinta Umar, ɗansu ɗaya mai suna Khalil. Umar ba mai kuɗi ba ne, ɗan kasuwa ne mai rufin asiri. Umar baya yin abin da ya fi ƙarfinsa, baya takurawa kansa kan abin da ba zai iya ba, amma duk da haka suna zaune lafiya. Zainab ba ta rasa ci da sha ba. Da safe suna karyawa da ɗumamen tuwo, da rana ana dafa shinkafa da wake, da dare kuma ana sake maimaita tuwo wanda za a ci a daren kuma a ci da safe. Komai na tafiya daidai har zuwa ranar da ƙawar Zainab Habiba ta kawo mata ziyara. Tunda Zainab ta ɗora idanunta akan Habiba ta kasa ɗaukewa. Habiba, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Dubi jikinki kin yi ƙiba kin yi fresh. Dubi kayan da ke jikinki masu tsada kuma kalli wayar hannunki. Habiba ta yi 'yar dariya tana mai faɗin zawarci kenan. Ai nake gaya miki ban taɓa sanin zawarci duniya ba ne sai da na shiga. Kin ga yanzu kuɗi ba sa yanke min, sutura sai wacce na zaɓa. Waya ko yanzu na ce ina son canji zawarawa na za su canza mini. Ga kuma 'yanci da na samu, yanzu duk inda na ga dama zan je, babu doka ba buƙatar tambayar miji. Ba kamar da nake gidan Abbas ba, dole ne mutum ya bi umarni, ga kuma shegen talauci, sai mutum ya yi wata bai riƙe 1000 tashi ta kanshi ba. Nama ma cinsa sai wata-wata, amma yanzu kullum sai na ci kaza. Zainab ta saki baki tana kallonta, tana jinjina kai da jin bayanin ƙawar tata. Bayan Habiba ta tafi ma tunanin nan ya addabi zuciyar Zainab. Tabbas irin rayuwar da take mafarki ita ce Habiba take yi. Au ashe haka zawarcin yake da daɗi? Bayan kwana biyu tunanin Zainab ya tsaya kan cewa lallai zaman auren nan da take yi koma baya ne. Lalata ƙuruciyarta kawai take yi kuma ta baro arzikinta a baya. Ta kira Habiba a waya tana faɗi mata, Habiba, tun zuwanki tunani ya kasa barin raina. Anya ba zan kashe auren nan nawa ba? Kin ga a gidan mijin nan babu abin da nake tsinanawa kaina balantana in yi wa wani. Da jin haka sai Habiba ta yi dariya har da shewa tana mai cewa, ashe dai kanki yana ja, ai ƙawata kawai ki fito mu jone. Wallahi rayuwar zawarci ta yi, yadda kike da kyawun nan zaki ci arziki ki bar arziki a inda yake. Daga ƙarshe ma sai wanda kika zaɓa zaki aura. Wannan huɗuba ta shiga kunnen Zainab ta zauna. A yinin ranar tunani da nazarin yadda za ta kashe aurenta kawai take yi. A ranar da yamma Umar ya aiko garin masara kamar yadda ya saba domin a yi tuwo. Da daddare lokacin da ya dawo sai ya tarar ba ta yi tuwon ba. Da ya tambaye ta dalili sai cewa ta gaji da cin tuwo kullum, yau shawarma take so. Umar ya tsaya yana kallonta cikin mamaki, kana ya juya ya fice daga gidan bai kula ta ba. Da safe kuwa cewa ta yi shayi da biredi da ƙwai take so. A taƙaice dai daga wannan rana ta fara ɓullowa da Umar wasu sabbin halaye wanda bai santa da su ba. Idan ya bada kuɗin kitso ko na cefane sai ta ce bai isa ba. Haka kawai za ta kawo anko kuma ta ce ala dole sai ya yi mata duk ƙawayenta sun yi. Umar lokacin da ya lura abin nata ba na lafiya ba ne sai ya kai ƙararta gidansu. An ja mata kunne amma Zainab ba ta bari ba, kullum abin nata gaba yake ƙara yi. Gidan da ya kasance a da duk unguwar babu wanda ya kai shi zaman lafiya, yanzu kuwa kullum sai an ji kansu. Ko da yaushe Zainab na zuwa da sabuwar fitina. Daga ƙarshe ta fara cewa, ni fa ba zan iya zaman talaucin nan ba, idan ba za ka iya riƙe ni ba kawai ka sake ni. Waɗannan kalamai suna matuƙar ba wa Umar mamaki, gani yake kamar an canza masa matar tashi. Wani lokacin haka za ta saka shi a gaba tana masa masifa har da kiran shi matsiyaci talakan banza. A lokacin da Umar ya ga abin ya yi yawa sai ya yanke shawarar da yake ganin ita ce ta dace. Tunda haka kika zaɓa shi kenan, amma ina fatan a nan gaba ba za ki yi nadama ba. Cikin ɓacin rai Zainab ta ce, Malam in ka cika ɗan halakka bani takardata, ba wani nadama da zan yi. Ai kuwa nan take Umar ya bata takardarta da saki ɗaya. Ta nemi ya cike su zama saki 3 amma Umar ya ƙi biye mata. Zainab ta kwashe kayanta ta nufi gida. Saɓanin wasu mata da in aka sake su suke kuka da hawaye,
Zainab kuwa ba ta yi kuka ba, ba ta shiga damuwa ba. Asali ma daɗi ta ringa ji tana ganin wannan babbar dama ce ta cikar burinta. Lokacin da Zainab ta je ga iyayenta da takardar saki, babanta ya dube ta cikin fushi. Burinki ya cika, kin kaso auren, sai ki zo ki zauna a cikin ƙannenki. Ai kin fi kowa sanin yadda gidan namu yake. Zainab ba ta ji komai ba, ta kai kayanta ɗakin ƙannenta inda suke kwana. Sai dai kuma tun a cikin satin Zainab ta fara gane bambancin gidan miji da gidan iyaye. Ita da ta saba dafa abinci ta zuba wa kowa, yanzu sai an dafa an bata. Ita da a gidan miji take cin tuwo da rana kuma ta ci shinkafa, a nan gidan kuwa tuwo ne kullum, wata rana a yi dambu da rana, wani lokacin ma garin kwaki ne ake ci. Kana a haka wani zubin sai ta tashi ta iske babu abinci, in ta yi magana a ce ya ƙare. Hankalin Zainab ya fara tashi, don haka ta nemi Habiba. Cikin nuna halin ko in kula Habiba take mata jawabi. Haba Zainab, ki jure mana, duka kwana nawa ne kin gama idda, daga wannan lokaci za ki fara fantamawa. Zawarawa za su ringa shigowa ta ko'ina, kuɗi sai dai ki bayar ba a baki ba. Da wannan fata Zainab ta ci gaba da kwana da tashi. Kana a haka ta ci gaba da kwana cikin ƙannenta. Yaran da suke ganin girmanta lokacin da tana gidan aurenta, yanzu sun yi matuƙar raina ta. Anti, wai yaushe za ki koma gidan mijinki? Idan ta ji suna faɗin haka sai ta zinduma musu zagi tana faɗin, ba zan koma ba, ku ɗauke ni kuma yadda ni ta ƙarfi. Da sun ji haka su kuma sai su kama yi mata dariya. A kwana a tashi ba wuya, ranar da Zainab ta daɗe tana jira ne ta zo. Ta gama idda, don haka ta kira Habiba domin jin ta ina za a fara. Habiba ta fara karanto mata. Ai Zainab, ina mai tabbatar miki yanzu ne za ki mori rayuwa, daga yanzu za ki fara cin gashin kanki. Amma kafin nan kin san fa dole ne jikin nan naki yana buƙatar kashe kuɗi, kuma dole ne za ki yi sabbin ɗinkuna, ki sayi turarurruka da mayukan shafawa. Zainab ba ta da ko ƙwandala, amma da zigar Habiba suka je a ɓoye suka sayar da kayan ɗakin Zainab. A cewar Habiba, masu kuɗi na fara zuwa wajenta za ta mayar da kayan ɗakinta. Ba tare da ɓata lokaci ba suka je shago aka siyo sabbin atamfofi da su turare da mayuka. Kana aka je wajen gyaran jiki da kitso har da ƙunshi. Iyayen Zainab na kallon sauyin da ta yi, da suka tambaye ta ina ta samu kuɗi, sai cewa ta yi kuɗin adashenta ne ta ɗauka. Zainab ta fara ɗaukar wanka, kuma takanas Habiba ke zuwa ɗaukar ta suna fita. Wani lokacin suna zuwa wajen bikin ƙawaye ko suna, wani lokaci kuma suna zuwa wajen shaƙatawa domin nemo zawarawa. Ai kuwa kasancewar Zainab ba a baya ba wajen kyau, tuni ta fara samun zawarawa. Suna zuwa zance kuma duk wanda ya zo zance sai ya bata wani abu. Zainab ta fara washe baki, farin ciki ya gauraye zuciyarta. A lokacin da wani alhaji da Habiba ta haɗa sai ya bata kyautar naira 20,000. Zainab ta zata kuɗin banza take ci, domin kuwa daga haɗuwarsu da alhaji ya kashe mata kuɗi fiye da naira 100,000. Sai dai kuma ba a fi sati 2 da haɗuwarsa ba ya fara bayyana mata asalin halinsa. Da farko hannu ya riƙe mata, Zainab ta dube shi cike da mamaki, kana ta zare hannunta cikin hikima, a tunaninta kuskure ne. Amma kuma sai ta ji mutum na ƙoƙarin rungume ta. Da yake dare ne sai Zainab ta yi saurin ja da baya daga jikin motar da suke tsaye. Alhaji ya haka? Ya ɗan ɓata rai yana faɗin, ban gane ya haka ba, ke fa ba yarinya ba ce, kin riga kin san komai, bai kamata kina abu kamar ba wayayya ba. Zainab ta ce, ka yi haƙuri Alhaji, gaskiya hakan ba ɗabi'ata ba ce. Idan da gaske kake so na, kawai ka turo a ɗaura mana aure. Lokacin da na shiga gidanka baka da shamaki da ni. Alhaji ya yi murmushi yana faɗin, to shi kenan zan yi shawara. Suka yi sallama ya hau mota ya tafi. Wannan shi ne gani na ƙarshe da Zainab ta yi wa Alhajin. Lokacin da Habiba ta ji labarin abin da ya faru sai ta dubi Zainab tana faɗin, haba Zainab, gaskiya kin yi gaggawa. Duka yaushe kuka haɗu da Alhajin nan da har za ki masa maganar aure? Ai bari ake a ɗan shaƙu, ki fahimci halin mutum shi ma ya fahimce ki. Zainab dai bata ce komai ba, musamman da ta ji Habiba na faɗin riƙe hannu ai ba komai ba ne. Bayan Alhaji wani bazawarin mai suna Jamil ya kunno kai, shi ma dai ya fara ne da kashewa Zainab kuɗi, daga baya kuma sai ya fara ƙoƙarin taɓa jikinta. Kamar dai Alhajin haka Zainab ta dakatar da shi ta hanyar cewa ya fito a yi aure. Shi ma dai Jamil tun da ya tafi bai ƙara dawowa ba.
Bayan shi wasu zawarawan kusan 5 suka zo amma duk halinsu iri ɗaya ne. Sukan yi ƙoƙarin taɓa jikin Zainab, ita kuwa sai ta yi musu nasiha da buƙatar su fito a yi aure, amma sai su gudu. Tunani ya fara yi wa Zainab yawa, wai dama haka shi ne zawarcin? Kenan ita bazawara mutane kallon 'yar iska suke mata ko yaya? Allah ya ga zuciyar Zainab, ta kashe aurenta ta fito ne da niyyar samun mijin da ya fi Umar kuɗi, ba wai don ta yi iskanci a waje ta samu kuɗi ba. Bayan kwanaki a ranar suna zaune da Habiba take faɗa mata yadda zawarawa ke silalewa da zarar sun ji maganar aure. Habiba ta yi murmushi tana faɗin, ke ma dai Zainab wannan ai kora da hali ne kike musu. Wallahi in dai a haka zaki to ba za ki taɓa samun mijin aure ba. Ai lallaɓa su ake a ɗan ja lokaci, ni dai a shawarce in dai kika ga mai ɗan ƙwari-ƙwari ya zo, to wallahi ba hannu ba ko rungume ki zai yi. Ki ja jikinki dai amma kar ki masa wa'azi ko nasiha. Idan kika masa wa'azi ai gani zai kamar kin ɗauke sa a matsayin jahili. Zainab ta yi shiru tana sauraron huɗubar ƙawarta ta. Gani take kamar in ta bari namijin da ba muharraminta bai riƙe mata hannu ta hallaka. Amma kuma miji take nema, dole ne ta jaraba hakan, duk da tana ganin abin da wuya. Bayan wata guda da faruwar haka wani Alhaji Kabir ya ga Zainab take ya fara zuwa zance. Shi ma dai ya fara kashe mata kuɗi. Abin da ya biyo baya kuma kuma kun san shi. Zainab tana iya ƙoƙarinta wajen janye jikinta cikin dabara idan Alhaji Kabir ya kama hannunta. Da yake ba kai tsaye take nuna masa ba shi yasa baya jin haushi, amma kuma bai fasa kama hannun nata ba. Kasancewar yana kashewa Zainab kuɗi kuma ta ga alamar yana da kuɗi sai ta fara sakin jiki da shi. Yanzu idan ya zo hira sukan zauna su matsi juna kuma tana barin shi yana riƙe mata hannu. Duk da kasancewar Zainab har a zuciya ba ta so, amma kuma tana son gano tabbacin maganar Habiba. A wani dare suna zaune kamar yadda suka saba. Can hira ta yi nisa Alhaji Kabir na riƙe da hannun Zainab. Sai ta ji ya saki hannunta ya fara ƙoƙarin taɓa mata ƙirji. Zainab ta tashi zumbur a tsorace kuma a ɗan rikici. Shi ma ɗin cikin rashin fahimta ya fara kallonta. Tuno wani abu ya sa Zainab ta koma ta zauna, ta dube shi a natse. Alhaji ka yi haƙuri, a zahiri ni aure nake so. Irin wannan soyayya ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Tunda ni bazawara ce ba budurwa ba, ina ganin idan ka shirya kawai ka turo a ɗaura mana aure zai fi. Zainab ta faɗa masa gaskiyar da ke zuciyarta. Alhaji Kabir ya shiga ba ta haƙuri yana faɗin ba halinsa ba ne, sharrin shaiɗan ne kawai. A cewarsa zai turo domin neman aurenta. Kwana ɗaya biyu har zuwa sati babu Alhaji Kabir ba labarinsa. Shi ma dai ya gudu kamar Alhaji na farko, kamar dai Jamil. Ashe duk ba soyayya Allah da Annabi ba ce take kawo su, tabbas sha'awa ce take kawo su. Nan take Zainab ta zauna ta natsu tana tunani. Kuɗin da take samu a wajen zawarawan duk a wajen sayan kayan kwalliya da sabbin ɗinki yake ƙarewa. A lissafinta kaf babu wani riba a cikin wannan harkar. Yanzu ne ƙwaƙwalwarta ta buɗe. To idan wannan hanyar tana ba da miji me yasa ita Habiban ta kasa samun mijin aure? Hawaye masu zafi suka gangaro mata a fuska. Zainab ta gano cewa ta yi sakaci. Ta karɓi shawarar banza. Wannan ita ce motar kwaɗayi gashi ta sauke ta a tashar wahala. Daga wannan lokaci Zainab ta ci gaba da addu'a tana fata da burin sake samun miji, ko da a ce tuwon kawai za su ci gaba da ci kamar dai gidan Umar. Domin a halin yanzu zaman gidansu ne ma yake gagare ta. Wani lokacin sai ta wuni bata samu abinci ba. Idan ta yi magana a ce ƙannanta aka bawa suka cinye, ko kuma a ce abinci ya ƙare. Zainab ta gano cewa idan bata kai zuciya nesa ba tuni za ta faɗa hallaka, ta biye waɗannan 'yan iskan zawarawan masu zuwa da niyyar lalata ta. Don haka a wani yammaci ta yanke shawarar da take ganin ita kaɗai ce mafita a gare ta. Da yake ta san lokacin dawowar Umar gida, sai ta je ta tsaya a saitin layinsu. Tana fata Umar ya yi mata afuwa. Ai kuwa bata jima da tsayuwa ba sai gashi ya taho. Ta kira sunan shi. Ko da ya juya ya ga ita ce har ya yi gaba ya ci gaba da tafiya, sai Zainab ta yi saurin cewa, don girman Allah ka saurare ni minti biyu kacal. Umar ba don ya so ba ya tsaya. Kuka ta fara kana tana roƙon yafiyarsa abubuwan da ta yi masa a baya. Umar kam ya ce in dan wannan ne ya yafe mata,
A cewarsa matar da ya aura yanzu tana da ladabi da biyayya kuma ba ta raina duk abin da ya kawo mata. Wannan magana ba ƙaramin tayar da kishin Zainab ya yi ba. Zainab ta ji ƙwarin gwiwar faɗa abin da ya kawo ta, don haka nan take ta fara yi masa bayani. Kai haƙuri don Allah, wallahi da abin da na yi sharrin zigar ƙawa ne. Habiba ce ta ziga ni kuma na ɗauki shawararta ba tare da yin tunani na biyu ba. Amma yanzu na ɗauki darasi mai zafi. Na gane rayuwar aure ta fi zawarci daraja da ƙima ko da kuwa miliyan nawa kake samu a cikin zawarcin. Don Allah idan zai yi ko don saboda yaronmu, don Allah ka mayar da ni ɗakina. Umar ya yi murmushi kana ya ce, ai maciji baya sarar mumini sau biyu a cikin rami ɗaya, don haka aurena da ke ya riga ya ƙare. Ni ma na ɗauki darasi a kanki mai zafi, kuma ko da matan duniyan nan sun ƙare saura ke kaɗai, gwara na mutu ban yi aure ba da na zauna da ke. Kuma gargaɗi na ƙarshe, kar ki sake zuwa gidana. Yana faɗar haka ya wuce, Zainab kuwa ta durƙushe tana ta kuka. Haka dai Zainab ta tashi ta nufi gida, abin duniya ya sha mata kai. Ta shiga ƙololuwar damuwa. Yanzu ta gane gaskiya amma kuma a ƙurarren lokaci. A ranar Habiba ta zo gidan, ko da ta tarar da Zainab a cikin wannan hali, kuma Zainab ta faɗi mata abin da ya faru tsakaninta da Umar, sai Habiba ta hauta da masifa. Habba Zainab, me na sama ya ci balantana ya ba na ƙasa. Umar ɗan uwar mai gare shi da har za ki je kina roƙo ya mayar da ke. Shin har kin manta burinki na san auren mai kuɗi, ɗan gayu kyakkyawa mai babban gida da mota? Zainab ta ja dogon numfashi kana ta ce, Habiba ki faɗa wa kanki gaskiya. Wannan rayuwar zawarcin babu abin da ke cikinta sai ƙasƙanci. Kafin na shigo ciki sha'awa kike bani, gani yadda kike saka kaya masu tsada da wayoyi kala-kala. Amma yanzu da na shigo ciki na gane cewa sai an bar hanya Allah sannan za ka samu duk waɗannan. Mafi yawancin mazan nan jikinka kawai suke so, ba aure ne ya kawo su ba. Ni kuma gaskiya ba zan iya wannan rayuwar ta haramci ba. Habiba ta ja tsaki tana faɗin, au yanzu dai Zainab in na fahimta so kike ki canza min suna ko? Wato gani kike kamar karuwanci nake kenan. Zainab ta ce ita dai ba haka take nufi ba, amma Habiba ta ɗau jaka ta wuce a fusace tana masifa. Daga wannan lokaci Zainab ta fara tunanin mafita, tunanin yadda zaman gidan nan nasu zai yiwu a gare ta. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar da take ganin ita ce mafita, wato kama sana'a. Ta tattara 'yan sauran kuɗaɗenta ta siyo kayan tuya ta fara sayar da awara da ƙosai a bakin titi. Ba laifi mutane suna saya, kuma da haka take samun na rufawa kai asiri. Yanzu ta daina yadda da maza, duk wanda ya zo ya ce yana son ta magana ɗaya take masa. Yanzu ni ba yarinya ba ce, idan da gaske kake so na kuma ka shirya to kawai ka fito mu yi aure. Mafi yawan mazan da yake dama shashanci ne ke kawo su, da zarar sun ji haka sai su kama gabansu. Wata rana da yamma kamar ba zata Zainab ta ga Umar a wajen sayar da awararta. Farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. Tuni ta zuba masa awara da ƙosai a cikin filet ta miƙa masa. Umar ya ansa da murmushi kana kuma ya faɗi mata dalilin zuwan nashi wajenta. Zainab, a zahiri da farko ban yi niyyar mayar da ke ba, amma kuma bayan na faɗa wa abokina Najib yadda muka yi da ke, sai ya bani shawara ya kuma tuna mini abin da na manta. Da farko dai na san muna zaman mu lafiya, kina godiya bisa duk abin da ya samu. Lokaci ɗaya kika canza, kuma da muka auna duk zantukanki sai muka gane lallai da gaske shawarar Habiba ne ya sauya miki tunani, don haka shi ɗan adam ajizi ne. Zainab na baki dama ta biyu, don haka zan turo a ɗaura mana aure. Zainab ta fara kukan farin ciki kana kuma tana ƙara jaddadawa Umar nadamar da ta yi. Sai dai kuma a take ta faɗa wa Umar gaskiya yadda ta yi da kayan ɗakinta. Umar ya ce babu komai, ko katifa ce kawai ta zo da ita, daga baya an ringa sayan sauran kayayyakin a hankali. Bayan sati guda aka sake ɗaura auren Zainab ta Umar. Zainab ta ɗaura aniyar zama da gaskiya, za ta toshe kunnuwa daga zantukan mutane, za ta rufe idanu daga kallo ko hangen ƙyalƙyalin da ke wajen wasu. Sannan kuma za ta gode wa Allah bisa da abin da ya azurta ta da shi, domin Zainab ta ɗauki darasi mai matuƙar nauyi da kuma ciwo. Ashe wani ƙyalƙyalin duniyan daga nesa ne yake da ban sha'awa, amma idan ka matsa kusa da shi za ka fahimci gaskiya da kuma ainihin yadda yake samuwa. Kamar da yadda Habiba, Allah ne kaɗai ya san me mazan suke aikatawa a gare ta da suke bata maƙudan kuɗaɗen nan.
Ta kasa gane duk mazan nan masu kashe mata kuɗi ba aurenta za su yi ba. Zainab da Umar da amarya dai sun ci gaba da zaman su lafiya. Kuma yanzu Allah ya ƙara buɗawa Umar domin kuwa ba kullum ake cin tuwo a gidan shi ba. To a nan labarin Zainab Bazawara ya zo ƙarshe da darussa masu girma. Na farko, idan baka gode wa Allah ba to tabbas za ka gode wa azabarsa, kamar yadda Zainab ta raina abin da mijinta yake kawowa ta fita duniya ta koyi darasi mai girma. Na biyu, ba kowace shawara ake ɗauka ba. Hausawa na cewa idan mutum zai baka riga ka fara duba ta jikinsa kaga kalar ta tukunna. Waɗannan da ma wasu darussan masu dama a cikin wannan labarin. Shin wani darasi ka ɗauka a cikin wannan labari? Bayyana mana a comment section. Ku ci gaba da yin subscribe a channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa ku yi comment, like da kuma share a group ɗinku. A yanzu dai nake cewa bisalan sai ma